rayuwa. Kirki ta ki kamar ta zan fada a damuwa. A fagen so zan so ki zamo mai ban gudunmawa. Ma'ana ta ne ke za ki cire ni daga dimuwa. Masoyi kai ne jigona, ka saka ni a zuciyarka kamin gurbi in zauna. Ka kula da dukan amana ta kar ayi mini barna. Kai ne sanadin farin ciki na, ka nuna min kulawa. Na yarda sarki ni zana rayu a duniya. Kirke ni kamar ni zana zauce a rayuwa. Zaman madake kullum shi ne ke sani gamsuwa. Ki yarda da ni zargi ki amana babu damuwa. Burina ki zama ni in zama ke a rayuwa. Na yarda